ويورارين ده قاي والله أنا أشوف पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले झूठा ही सही पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले झूठा ही सही Siis on ta कोई राडी कोई इकरार कर ले 2 दिन के लिए कोई इकरार wallahi झूठा ही सही पल भर के लिए don Allah ki bai wallahi ban yi miki kan bulo ba kace ni za ta yi झूठा ही सही mace Allah bai kalla wallahi ga ci a bikin ga ya mugun dadi kai ka je kai yawa yehu हमने बहुत तुझको छुप छुप के देखा wayo daɗi kai ina cikin farin ciki yau wallahi gaskiya wanga tashiwa tana da daɗi bari in gyara muryata har na mana subscribe a Mr. TV sannan kuna a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura don ɗaya hakan nan na za ku same shi har na subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa